Sako na biyu da nake so zan isar da shi, wannan nasiha ce da ta shafi 'yan bindiga waɗanda suke daji a yanzu. Kwanan nan na san mutane sun ga wani bidiyo na wasu mata wanda 'yan bindigan nan su hudu suka tara su suna dukansu da kowane irin cin zarafi. Hankalin mutane ya tashi, kuma ya cancanta hankalin mutane ya tashi, saboda mace abin tausayi ce, mace tana da kima. Wannan yasa ko yakin musulunci za a fita, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai yayi wa rinduna kashedi cewa banda mata, banda ƙananan yara, banda tsofaffi, banda wanda ya shiga wajen ibada bautar Allahnsa kawai yake babu ruwansa da kowa. Amma yau nau'in halittar da annabi ko yaƙi za a fita sai yayi wasiya, waɗanda fa ba ma na musulmi ba fa, waɗanda ba na musulmin ba, rigima kuma ake yi da ɓangaren mazajensu. Amma in za a fita sai manzon Allah ya ce banda matansu, banda ƙananan yaransu, banda tsofaffinsu, banda wanda aka same shi a cikin wani guri ya shiga yana bauta ma Allah, annabi ya ce kar a taba shi. Jama'a, idan waɗanda ba musulmin da ake yaƙi da su matansu na da wannan alfarmar a musulunci, annabi ya ce kar a taba su, to dan girman Allah ya kuma kake tsammani matar da take musulma ce ga ta ma sanye da hijabi a nuna ta wasu suna mata irin wannan, ta yaya za a yi adifa ba zai motsa maka ba kana mutum in dai akwai insaniya tattare da kai? Ta yaya? To abinda nake so in ce wa mutane, kun ga abinda aka nuna muku yanzu a bidiyo kuka gani, ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi allazi la ilaha illa mu da muke zuwa daji, wallahi muna ganin abin da yafi abin da ku kuka gani. Na rantse muku da girman Allah, mu da muke zuwa daji, wannan abin da idan ku ya gani yanzu hankalin ku duk ya tashi, kuma ya cancanta hankalin mutane ya tashi akan wannan abin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, muna zuwa daji mu muna ganin abin da yafi wannan. So shi yasa mutane ba su fahimce mu ba. Sulhu da sasantawa da kuka ji muna cewa ayi, wallahi ba shi bane zaɓin mu na farko. Mun karkata zuwa gare shi ne a lokacin da muka rasa zaɓin farkon. Inda son samu ne, wallahi tallahi mun fi so a yaƙi mutanen nan, a murƙushe su, a daina rigiman nan. Amma yanzu ka kaddara yanzu matanka ne ko mamarka take cikin wannan yanayi, kuma duk ga ƙasa da jami'an tsaro, ba za a iya zuwa ta hanyar ƙarfin bala'i a yaƙi a kwato su ba. Amma sai ya zamanto ana iya bin wata hanya da za a iya tattauna a karɓe su. Da a ci gaba da barin su a wannan yanayin da ba wanda zai iya karɓo su da sunan yaƙi, da mu da muke bin wata hanya na a tattauna mu kubutar da irin waɗannan da ke cikin irin wannan mawuyacin halin. Dan Allah, waye ya kawo mutanen da ke cikin wannan halin mafita? Wanda zai zauna ya ce sai an yi yaƙin ba zai kawo mafita ba, ko wanda zai ce a tattauna shi yana iya fitar da mutanen da ke cikin wannan yanayin, cikin irin wannan halin? Na faɗa na ce kwanan nan kowa yana kallo a Sokoto ta gabas, turji ya sa wasu garuruwa haraji kamar yadda aka faɗa, sannan ya dawo ya sa ma wasu garuruwa notice, ya ce ya ba su awa kaza su tashi. Akwai fa jami'an tsaro a ƙasar nan da duk wanda ka sani ya kamata a sanar da shi, an sanar da shi. Amma kuna kallo kafin date ɗin da ya bari ya cika suna ganin tashi ya fi musu sauƙi, suna nannaɗe kayansu a motoci suna barin gari. Ga jami'in tsaro rataye da bindiga amma yana ce musu Allah ya tsara hanya, ina za su je? Mutane ku fahimce mu. So ni saƙon da nake so in aika, wa'annan mutanen da ku ba ku sani ba kuna zaune a gari, in abin da ake ce masa tausayi ne a mafi yawancinsu, wallahi babu maganan tausayi a ciki. Mu wasu abubuwan ba muna son su bane, ba muna jin daɗin su bane, a'a al'umman mu muke kallo. Yanzu wanda bai isa ba ka zo kana roƙonsa alfarma, akwai wulaƙanci da ƙasƙanci ko babu?
wanda bai isa ya gaya ma magana ba amma ya gaya maka magana amma saboda al'ummar kana cikin wani hali kana so ka kwace ta, haka za ka yi haƙuri fa. Haka fa muke yin haƙuri da irin abubuwan nan fa. Ba na so in faɗa muku in ce abu kaza da abu kaza, amma ina rantsi muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a abin da kuka ga an yi wa matan nan hankalin kowa ya tashi, mu da muke zuwa daji, na rantsi da girman Allah mu muna ganin abin da ya fi wannan tashin hankali. Wallahi, so ni nasihar da zan yi, kira zan yi zuwa ga 'yan bindigan nan. Kuma ba za mu daina yin wa'azi ba, kamar yadda Allah ya ce wa ma kana rabbuka likal qura bi dhulmin. Allah ba zai taɓa hallaka wani gari ba saboda zalunci matukar a ciki akwai masu son ai gyara. Wa'azin da zan musu kuma na san sakon da muke aika musu daga nan wallahi tallahi yana zuwa musu. Farko, ɗaya daga cikin biyu kowanne a cikin wallahi ya faru da shi. Yanzu kwanan nan wani a nan eriyar, inda zan faɗa ma mutane irin abin da ya mana na rashin mutunci da rashin kyautawa, hatta wasu ƴan uwansa da suke ganin ƴan bindiga ne suna ganin kai wani abin da ya shi kanshi bai kyauta ba fa. To abin da ɗan bindiga zai ɗan bindiga ɗan uwan shi yana ganin cewa shi kansa bai kyauta ba. Dala inda za a faɗa maka wani irin rashin mutunci kake tunanin an yi. So kiran da zan yi zuwa ga ƴan bindigan nan da ke daji. Na farko dai kun ga azumi yana zuwa. Mafi ƙaranci ya kamata ku ji tsoron Allah duk wanda ke hannunku. Kar ku bari watan Ramadana ya shiga akwai wani musulmi tsare a hannunku. Wallahi duk wanda Ramadana zai zo ya kama wani bawan Allah ya tsire shi ya ci gaba da azabtar da shi da sunan wai sai an kawo mai kuɗi ko an mai wani abu. To wallahi gara ma ya kawai ya ajiye sallah da azumi ya bari dan ba su da wani amfani. Allah madaukakin sarki cewa yi fa a cikin suratul insani wasu mutane da zai ba aljanna cewa yi wato wayat'imuna ta'ama suna ciyar da abinci ala hubbihi suna son kuɗin wala su ba abincin. Allah ya ce wayat'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Waye asir? Mutumin da yake prison fa a ɗora mai tarar da bashi da yadda zai biya, ka je da kuɗinka ka ciro shi daga prison ya da ya samu yanci. To ina kuma ga wanda shi asali bai maka komai ba, kai ka kama shi ka je ka ajiye shi. Ni abin da yake da ban mamaki, wai mutum ya ɗauki ɗan adam ya je ya ajiye, ana ciniki da shi a kawo mai kuɗi, yana ganin kaman kuma in ya ci wannan kuɗin kamar idan an je lahira babu abin da Allah subhanahu wata'ala zai. Abin yana da ban mamaki. Mutum yana ganin kamar Allah subhanahu wata'ala ba zai yi komai ba, kaman ma ba za a mutu ba, kaman ma maganin kiyaman nan ƙarya ce, tatsuniya ce. Shine abin da yake da ban mamaki. So ina kira zuwa gare ku, duk wani ɗan bindiga da ke dajin ko na ina ne da ya san akwai mutane a hannun shi, wallahi ko saboda alfarmar watan da za a shiga na Ramadana, ku ji tsoron Allah a duk inda kuke ku ɗaga wa bayan Allah ƙafa. Wa'inda suke tsare a hannunku ku sake su, babu kowane irin sharaɗi na cewa ko sai an baku kaza, sai an muku kaza, sai an muku kaza. Wannan ita ce nasiha ta farko. Abu na farko, za a shiga watan Ramadana ku ɗage wa bayan Allah ku daina taɓa su. Abu na biyu, duk wani wanda ke hannunku ku ji tsoron Allah ku sake shi. Kuma wallahi in dai wani a cikin ku zai kama wani ya tsare shi, kuma ya ce watan Ramadana zai zo zai yi azumi, zai yi sallah, wallahi ya san wannan azumin da zai da sallah zai, wallahi Allah bai buƙatar su. Allah ya fi buƙatar ka saki wanda ka kama bai maka laifin komai ba, sama da ka zo kai wannan azumin da sallah a cikin wannan watan Ramadana. Abu na uku shine Allah subhanahu wata'ala yana da sunna. Wannan abin da kuke yi, ni na tabbatar da wallahi komai daren dadewa babu abin da ke dorewa. Allah ne kaɗai ke da farkon da bata da farko, shi kaɗai ke da ƙarshen da bata da ƙarshe. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce haqqun alallahi Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya. Allah ya ɗora wa kansa duk abin da kaga ya ɗaga akwai inda daga nan wallahi an gama sai dai a dawo ƙasa. To
ɗayan biyu zai faru ko uku, ko dai in mutum bai bari ba yana kai mutuwa za ta cin mai, kuma da yawan ku kun sani yau ina suka talla Ali Kawaji sun koma zuwa ga Allah, yau ina su Isa Dogo, ina su Malam Boka, ire-iren su ina suka talla dan Yusufa, ina su waye, duk fa mutuwa ta zo, duk makaman da suka tattala Allah ya riga ya gama da kowa da yace aina ma takunu, duk inda kuma kuke idrikumul maut, mutuwa wallahi sai ta riske ku, wala kuntum fi burujin mushayyada. Kuma Allah ya ce a faɗa muku kul innal mauta allazi tafirruna minhu, kuma mutuwar da kuke gudu yasa kuka ɗauki makami za ku gama gudun, Allah ya ce fa innahu mulaqikum, wallahi sai kun ci karo da ita. Duk wannan tarin tirin makamin da tarin mabiyan da mutum zai ɗauko suna biye da shi da mashina da waye, wallahi tallahi wannan ba zai hana kowa mutuwa a cikin ku ba. Duk ku gama, wallahi tunda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, Allah ya gama da kowa. To ɗayan uku sai ya faru, ko dai a hanyar mutum bai tuba ba ya mutu akai, wannan shine aswa'u halan, mafi mummunan hali, ko kuma Allah subhanahu wata'ala yau da gobe ya bakka. Ai yanzu yarinta da ƙarfi ne ke sa mutum na yin wani abu ko, wallahi Allah na iya ara maka rayuwa akai lokacin da dukkan ƙarfin da zai sa ka iya tashi kai bannar shekaru ya ja, wallahi kana ji kana kallo ko kana so kai bannar ba za ka iya ba. Kuma in Allah ya ga dama ya ara maka lokaci ya kai ka lokacin da kana da rai, ba wai ka ce ayi abu ba ko ka ai ko magana ma Allah ya hana ka, ya rufe bakin. Ba abinda Allah madaukakin sarki bai iya ba. Abu na uku, ko kuma iku Allah ya dinga hada rigima, Allah ya ɗora wani akan wani, wanda kuma kun san ya sha faruwa. Allah ya ba wani sa'a akan wani, wani ya kashe wani, wannan ya sha faruwa. Dan haka ina nasiha da aika sako daga nan gurin, daga duk wani dan bindiga, wallahi kashe mutum ba karamin musiba bane. Manzon Allah fa cewa la yazalul mu'minu fi fusahatin min dinihi, ba za ka gushe ba kana yin addini hankalinka a kwance, matuƙar baka taɓa zabar da jinin haram ba. Sannan ku kalli ƙyace wadda Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa jahannama, khalidan fiha, sai ya dawwama a ciki, wa gadiballahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine masa, sannan wa adda lahu azaban azima, ya masa tattalin azaba babba, wajen abu guda biyar. Ku duba ku gani, mota za ka zo kana tukawa ko mashin, wani ya faɗo maka, Allah ya sani ba da gangan kai ba, amma saboda ƙimar rai da matsayinta a gurin Allah ba a yadda ba ka je ka zauna, shikenan kuskure ne, sai ka yi azumi 60 a jere, saboda ka ɗanɗani musibar gane cewa kashe rai ta hanyar kuskure ba abu bane mai sauƙi. To idan wanda ya yi wannan ta hanyar kuskure Allah ba ya sani ba da ganganye ba a yadda ba ya je ya zauna sai ya ɗanɗani wannan musiban, ya kake tsammanin wanda kawai ya mai da aikin shi, wani ko saɓani suka samu da wani ya yi magana ya ce ƙarya ne yana iya kashe shi. Yanzu na san lokacin da ana yin TikTok daga talla ɗan Yusufa, wani a cikin waɗanda ake tattaunawa da shi a TikTok ɗin ya ce mai ƙarya kake yi. Abin da ka talla ɗan Yusufa ya ce mai, ya ce wallahi da kana kusa da ni kace ƙarya kake yi, wallahi tallahi da sai kaga abin da zan ba, da wannan cewa ƙarya nake da sai na tura ka lahira. To yau shi da yake cewa zai tura wani lahira, shi fa yana lahira yanzu fa, shi yana lahira. So ni sakon da nake da shi, wannan shine sako na zuwa gare ku, wanda Allah madaukakin sarki yasa ya ji nasiha, shikenan mu dama tsakanin mu da ku sai wa'azi sai nasiha. Wanda ya ga girman Allah, kuma wallahi wannan kuɗin da kuke karɓa kuna ci, billahi allazi la ilaha illa huwa, musifa da bala'i kuke ciwa kanku. In ma akwai wani wanda ya muku fatawa ya ce ganima ce, to kowane malami ne ya muku wannan fatawan, ƙarya yake, bai jin tsoron Allah, ba mai gaskiya bane. Babban taimakon da za a yi muku kuma yanzu, a hana ku a kama hannunku wannan haram din ta hanyar ku kama mutum, ku ce sai an kawo muku kuɗi, kuna ganin ita ce hanyar da za ku rayu, ku ɗauka halar kuke ci.
wallahi taimakon da ya kamata a yi muku shine ku daina cin wannan abu. Daga ƙarshe, Ramadana da za mu shiga, kiran da nake ga al'umma ina kira akan abu guda uku. Ku roƙi Allah, ko jiya wani ya turo saƙo, ya ce idan Allah mu ci gaba da musu addu'a Allah ya shiryar da su. To jama'a mu addu'a guda uku cikin watan Ramadan ɗin nan. Kuma dan girman Allah mu dage da addu'a a kansu. Duk wanda a ilimin Allah zai shiryu, al'umma za ta zauna lafiya idan ya shiryu, mu yi addu'a a cikinsu Allah ya shiryar da su su daina. Wanda ba zai bari ba, to mu yi addu'a ɗayan biyu a kan shi. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ko dai Allah ya haɗa su rigima isu, sashi ya ƙarar da sashi, don al'umma ta huta daga sharrinsu, ko kuma mu roƙi Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ara wa jami'an tsaro sa'a a kan shi. Don haka zan yi addu'a kuma da ita zan rufe. Kuma ina roƙon daga nan har cikin Ramadana, har watan Ramadana, don girman Allah, wannan yana daga cikin addu'ar da muke so al'ummar musulmi ta dage a kanta. Kuma sai na karanta sunayen Allah wanda manzon Allah ya ji wani yana addu'a ya ce na rantsi da Allah, ka roƙi Allah da abin da idan an roƙe shi sai ya amsa kuma sai ya bayar. Da haka zan yi addu'a da wannan lafazin. Saƙona shine duk wanda wannan saƙon zai kai masa, dan Allah ya taimaka mana da cewa amin, don addu'ar ta zama karɓaɓɓiya a gurin Allah. Shine zan yi addu'a, Allah a iliminka, duk wanda yake da rabon shiriya cikin masu ɓannan nan da suka hana al'umma zaman lafiya, Allah ka shirye shi don al'umma ta zauna lafiya. Allah duk wanda ba zai bari ba, Allah ɗayan biyu, Allah ko dai ka haɗa rikici tsakanin su, sashi ya ƙarar da sashi don al'umma ta zauna lafiya, ko kuma Allah ka ara wa jami'an tsaro sa'a a kan shi su kai ƙarshen shi don al'umma ta zauna lafiya. Wannan ita ce addu'ar da zan yi. Daka Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allah dan tsarkakan sunayen nan naka da muka karanta, dan sifofinka madaukaka, Allah wa'innan mutanen duk wanda yake a ilimin ka yana da rabon shiriyar da al'umma za ta zauna lafiya, in ya shiryu Allah ka shiryar da shi, ka bashi ikon tuba ya tuba. Allah duk wanda a iliminka yake da rabon shiriya, in ya shirya al'umma za ta huta daga matsalarsa da sharrinsa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi. Allah a iliminka duk wanda bai da niyyar bari a zuciyarsa, bai da niyyar shirya, bai da niyyar tuba, to Allah muna roƙonka Allah ka haɗa su rigima tsakanin su, rigimar da sashen su ya ƙarar da sashi. Allah duk wanda bai da ikon bai da niyyar tuba, bai da niyya a ran shi yana so al'umman nan ta zauna lafiya, Allah muna roƙonka dan tsarkin waɗannan sunayen da siffofinka maɗaukaka, Allah ka haɗa mummunar rigima tsakanin su, wacce sashi za ta ƙarar da sashi don al'umma ta zauna lafiya. Allah duk wanda ba zai tuba ba a cikinsu ya bari don al'umma ta zauna lafiya, Allah muna roƙonka Allah ka ba jami'an tsaro sa'a a kan shi su kai ƙarshen shi don al'umma ta zauna lafiya. Wannan ita ce addu'ar da muka yi, kuma ‘yan uwa a dagi wannan addu'ar mu ci gaba da yi, da izinin Allah na tabbatar da wallahi wa'innan addu'o'in ba za su tafi a banza ba. Wa'innan su ne saƙon da nake so in isar. وبهذا القدر كفاية وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.